lokacin ruwaye yawa kwarai ana samun kifi wanda ba manya ba kuma ana samun sa da yawa kwarai sohon lokacin kai gona dai so sanda alasaro banda dai teno da boraga birgi boraga ruci foi hanno rawa to wanki fai tugo ndo ni shi amma sohon shi kalatoni lokalako ya dan lukure kure din ya no gore sai kan gibi je shi ana ne Aminu ni kuma basarki ne kuma ina kama kihi yadda ya kamata misali lokacin ruwaye yawa kwarai ana samun kihi wanda ba manya ba kuma ana samun su da yawa kwarai amma in ruwaye koma kwara ana samun wanda kana isiso wasu 3000 2500 6000 7000 8000 har 10000 ma akwai ne ya samu dan koyi wangar na samu mai 7000 na sai da shi to kina alhamdulillah mun gode ma Allah kuma ko yanzu in ruwa yana faduwa to gabakin gehe ana samun kiyahu sosai wata ne kana samu dan waidu daga 500 600 har 700 har ma 1000 ko ga yan kananan kiyahu kana samu amma kuma wata ranar da ba samu dai ba ana samu 300 jika biyu kuma dai alhamdulillah duk kulli yawmin sha'ani an ga tai za a samu abin da za a ci to kina mun gode ma Allah mu ba mu da wani matsala nan bakin ga kwaran gana mu sai godiya Allah kulli yawmin sha'ani mun ga tai abin da iyalin za su ci to za mu samu sai dai yau hi yau ko ku gobe shi yau jibi shi wata rana haka dai za a yi ya ki nusa lallai yo zai ba bai wate kai tun ka gare a misa na gadi haka to lokacin kan mai haro gono in ganda so lokacin fai amma lokacin kan mai haro gono burai ki kai tubiyan no ishe lokoyra to so kan haro zabu mu ton dai ga mai harno burai ki fai gono igo kai kai dai barkallah alhamdulillah isabu buren igadu ehi gara buren mu igadu kafar hisa ya buren ga dai angare ya kini dai no buren mu ga koi kadu in kadai to amisa di mo banda i koi farfar ya kini ki gida sinkafa i gida hini i gida hamu i gida kwalkwati akun na gida yo to gwewo gwe ga ba kai ga te yo tabula ga ne sigila hauki rai ga te sigila